Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau mun zo muku da wata sabuwar fa'ida a gare ku insha Allah. Wanda in Allah ya rana san za ta burge ku wani daga cikin ku. In Allah ya yarda duk wanda ya je gwada wannan amfani da wannan abin da za mu gabatar muku da shi in Allah ya yarda zai ji daɗin shi kuma zai zo ya sanar da ni in Allah ya yarda. To insha Allah mu je cikin bidiyon nan. Magani na mallakan miji kyauta zan maki ba da shi. Kuma mata in suka ji wannan sai sun biyo ni sun mun alheri saboda wannan al'amarin. Na ce ta samu sayarwar ladabi da biyayya, ta hada da ganyen haƙuri da kyautatawa, ta samu sassaƙen gaskiya da amana. Idan ta samu sassaƙen gaskiya da amana sai ta samu garin tsafta da kwalliya, sai ta hada da 'ya'yan shagwaba da yanga, sai ta zuba su a cikin turmin soyayya, ta ɗauko taɓarya ta ƙauna ta daka, sai ta samu kofi wanda yake na biyayya ga iyaye. To insha Allah kamar yadda ne kuka ga wannan bidiyon namun Allah ya na san cewa na san ya birge ku gaba da ku kuma ne ya birge ka dan Allah kada ka manta da ka dana mana alamar like da take kasan bidiyon nan, sannan kuma dan Allah in kana ka dana mana alamar subscribe domin kai ma ka rika samun shirye-shirye makamancin haka wanda za mu rika dora muku a nan gaba. Kuma sannan kuma wannan alamar subscribe da za ka dana da kararrawa zai kara mana kwarin gwiwa don ganin cewa mu san kuna bukatar abubuwa makamanci haka sai mu rika kama ku su insha Allah, kuma za su matukar birge ku Allah ya kuma za su amfani ku sosai. Masha Allah, assalamu alaikum.